Sobotra Societe Buzu Transit kamfani ne na transit wanda ke ƙasar Nijar, ma'ana shige da fice na kayan kasuwanci wanda suke aiki a duk faɗin ƙasar Nijar da Afirka baki ɗaya. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi cibiyoyinmu kamar haka: birnin Kwanni, Niyami, Gaya, Zandar da kuma babban CHM mu da ke Maradi. Gamsuwarku shine farin cikinmu.